أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka wato Al-Ijaba 11 TV muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin abin da ya fi karfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman alkur'ani dan alfarma sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine wato maganin hiska sadidan. Idan ya zamanto cewa kana da bakaken hiska suna damunka ko suna damunki, wanda iska suka hana ta yin aure, ga maganin iska ki yi kokari ki je ki aikata wannan. Wato mace wacce ta isa aure amma in an yi mata magana aure sai ta ga ta tsini wannan maganan, ba ta so a yi mata maganan aure. Za ta iya kasance iska ne ke damunta. Kuma kai da kake yawan yin mafarke ko kana yawan yin mafarki kana saduwa da mace a cikin mafarkinka, ko namiji yana saduwa da kai a cikin mafarkinki, insha Allah ka yi kokari ka yi wannan sirrin. Idan ka yi dukkanin abin da ya shafi iska, in Allah ya so da sai ya rabu da kai da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye. Idan muka saka a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin na maganin iska guda biyu zai bayar. Duk wanda kaga zai yi maka sauki daga cikin su sai ka aikata shi. Na'am. Wato maganin iska na farko daga cikin wadanda nace zai bayar, saka samu ganyen tsamiya shine za a samu. Wannan ganyen tsamiyar sai idan aka samu sai a dake su sosai ya kuma gari. Idan ya kuma gari, sannan sai ka samu ƙwarya. Idan ka samu ƙwarya sai a rubuta maka ayat kursi kafa 7, laqad ja'akum zuwa karshe kafa 7, amanar rasulu kafa 7, sannan qul huwallahu ahad zuwa karshe kafa 7, falaki shi ma kafa 7, suratul nas zuwa karshe kafa 7. Wannan rubutun sai a wanke shi a cikin wannan ƙwaryar. Idan ka gama wankewa sai a diba wannan garin ganyen magarya da wanda aka dake, sai a zuba shi a ciki, sannan sai ka rufe shi da fefe. Bayan awa 3 sannan sai ka je ka yi wanka da shi, ko ki je ki yi wanka da shi a gurin da babu najasa. Ki yi kokari aka za a dinga rubuta maki har tsohon kwana 7. Kullum sai a dinga wanka da shi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan maganin iska sai ya zama tarihi a rayuwarki. Na'am, maganin iska na biyu, ana samun wato tafarnuwa. Ana samun tafarnuwa ya dan yawa, sannan sai ka kara samun albasa. Amma faran albasa shi ma ya dan yawa. Sannan wannan tafarnuwa da albasa din shine ake haɗewa, sai a dake su sosai. Idan ya doku sai a shanye shi. Idan ka shanye shi sai ka dinga yin hayaki da shi da daddare kafin ka je ka kwanta, amma sai ka watsa ruwa a jikinka. Ana so ya zamanto cewa jikinka yana da lema. Idan ka watsa ruwa a jikinka kana fitowa sai ka zuba turare a cikin hayaki, sai ka hayaka, sannan sai ka je ka kwanta. Insha Allah tabaraka wa ta'ala sai ka rabu da dukkan wani bakakin iska da yardan Allah. Wannan wato maganin iska guda biyu da muka bayar, maganin iska ne wanda suke mujarrabu.
in dai kana fama da iska ko kina fama da iska ka yi kokari ka aikata wannan sirri, insha Allah zaka gode wa Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'adi nasara. Anan muka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuba mu akan number waya mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.